magana ne na faɗa amma ahalinsa sun yi ci akai na kamar gungun aladu. Kai me haka to? Akan me zaka faɗa ka? Me ka sani akan ahali na to? Ahalinka ba sa da aiki face waken yaban ka, kai ma baka da aiki face waken yaban su kenan ni na zama. Sha. Dama kai wannan tambayar yanzu na baka amsa kai sha ne. Wallahi ka shiga uku. Taka ta kare. Ai gaba ɗaya wannan karamar shari'a ce. Ai sam kai da ku damu. Ina nan gare ku. Ku biyo ni. Mai shari'a, idan har ɗansu ya kasance kamali ne mai kyawawan ɗabi'u, to tabbas abin alfahari ne wannan. Amma sai dai duk tuhumar da ake wannan matashi sun tabbata. Wacce nake wakilta ta tabbatar min ɗabi'ar wannan yaro. Ta fita kowane irin saurayi munana. Idan ka bani izini, zan gabatar da shaidu ga wannan kotu. In ya so daga ƙarshe ma ga tsakanin su waye zai bada haƙuri. Kotu ta yanke hukunci mai shari'a. Ko Minakshi, kin haɗu da wannan saurayi ne yayin gwajin haɗi. Me ya tambaye ki? Tambaya ta yi me nake tsammanin samu daga rayuwar aure. Ba tambaya ce irin ta tsakanin masu neman aure ba. Me matsala tare da wannan tambaya? Tambayar ba ita ce matsalar ba Janardan. Face amsar da yake tsammanin samu daga gare ta. Ina so ka gaya min, me kake sa ran samu daga rayuwarka ta aure? Ba ƙasa za ka kalla ba, fuska da za ka kalla kai bayani. Zaman lafiya mana Malam Venkat. Zaman lafiya, ka same shi? Ina dai nema. Kana ta nema har yanzu? Madam, me kike tsammanin samu daga rayuwarki ta aure? Na samu kulawa. Tallafa na rayuwa. Zaman lafiya ya labai. Girmamawa ya labai. Ya labai kareji. Watsi yayi da duka amsoshin da ta basa. Kasancewar ɗan zamanin ku ne, ta yi soyayya yake nufi da haka. Wannan ma kware ta yi labai. Soyayya ma bai ta bace. To me yake nan banda hakan? Ni ma sai na maida mishi tambaya. Cewa yana tunani wata ja'irar amsa. Mene kace? Yalla bai, cewa ne ta tunano kazamar ansa. A yalla bai. Sai mene? Sai kuma Sai ya matso kusa da fuskata. Tunano wata ja'irar amsa a bar kauna. Allah! Mai shari'a ina da ja. Abin da yake nufi, ta yi kwakwaran tunani mai zurfi kuma mai cike da tsari. Mazukin hoto zai sa kwakwalwata. Ba bukatar wannan. Je ki zauna yan nan, je ki zauna. Masu jiki abin ki zauna. Malama shin, ke ma ya miki irin wannan tambaya? Ai ya amsa wannan tambayar. Me ya ce to? Cewa ai idili ba da sambar. Idli ba da sambar, me wannan kenan? Duk yadda aka yi yunwa ke ji shi ya sa yi bukaci waɗannan. Yalla bai. A yalla bai. Ni ma da fara haka ne tsammani. Sai daga baya na gane me yunwa tasa take nufi. Me ce ce yunwa? Yalla bai kalli. Alama yake min da idanu. Menene ya idin wai to? Wai a fadar shi, jikina ba nawa bane. Kayya. To wai na waye? Na shi ne mana wai. Yalla bai ka dai ji ba, a fadin shi jikinta wai ba nata bane. Wato kenan nashi ne. Kai ka ji wata madala malam. Madam, za ki tafi abinci je ki. Je ki za mu koya mishi darasi. Kana di ko? Madam, jikina nawa ne. Ka gane ko? Ai from top to bottom komai naki ne madam, je ki. Amma kai ne ka tambaye ta. To yalla bai ma'anar da ita ce. Ai ko domin zaizayen gundarin ma'anar wannan. Mai shari'a, ina neman a bani izinin na shigo da wata sabuwar shaidar. Yalla bai tasowar rana kake so ko saukarta? Tasowar rana mana nake so yan nan. In yi shan shayi na safiya, daga nan kuma na bude jarida. Ka gani? Amma shi kuma saukar rana ya fi so. Kambu. Me yasa to? Wai sabida duhu ne yake biyo hakan. Kace dan hayaki da wuta. Wannan shi ne wutar da muke ganin hayakinta. Bai tsaya nan ba. Wasai kana da kazamin tunani kafin kai aure. A majami'a fa. Kai wayo. A cikin tsarkin sansanin majami'a ma ta ya zai zo da tunanin rashin da haka. Jakwai ke fita kawo mana wuya. Kafin yanke hukunci akan wannan shari'a zan buƙaci lokaci. Zaman kotu na yau ya zo ƙarshe. Ka kunno matsala yanzu ka shiga damuwa. Tunanin me yarinya take yi a kaina? Tunani kake akan waccan yarinyar har yanzu? Dubi halin da babanka ya shiga. Kai ne. Kayya. Mu ne muka yi kuskure. Rasa wannan auren ba shine abin ji ba. Goban shi za ta ɓaci. Dan Allah,
ka janye wannan ƙara. Shikenan. Na yadda zan janye kalar. Amma bisa sharadi guda, nan da sa'a 24 dan kai bar India. Ka gane? Kin zo ba?